لنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله. اما بعد، فان اصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه واله وسلم، وشر الامور محدثاتها، فان كل محدثه بدعه وكل بدعه ضلاله وكل ضلاله في النار. ‘yan uwana mahalarta, wannan masallaci manya da ƙanana, maza da mata, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda liman da kuma Dr. Ibrahim da Sina suka gabatar, kuma suka fara buɗe magana su da shi, wato godiya ga Allah subhanahu wa ta’ala wanda ya ƙaddara sake saduwar mu a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin gwallaga da ke nan cikin garin Bauchi a jihar Bauchi a wannan rana ta Alhamis. Yau muna ɗaya ga watan Ramadan hijirar manzo sallallahu alaihi wa sallam 1444, wanda kuma yake daidai da 23 ga watan uku miladiya ta 2023. Muna yi wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya sake tattara mu da ranmu da lafiyarmu a cikin wannan masallaci mai albarka, domin ci gaba da tafsirin alƙur'ani mai girma a wannan wata na Ramadan mai albarka. Ba ƙaramar ni'ima ba ce Ubangiji subhanahu wata'ala ya jinkirta wa bawansa na wani ɗan lokaci domin ya ƙara wani abu na biyayya gare shi da bauta masa da kuma samu damar tuba daga abin da ya yi na laifuffuka. Wani ni'ima ce da babu wanda zai iya yi maka irinta sai Allah subhanahu wa ta'ala. Koyaya Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ƙara maka lokaci a rayuwarka, ya baka dama a cikin wannan lokacin kari bace shi wajen biyayya ga Allah subhanahu wa ta'ala, da masa da'a kari bace wannan lokacin wajen tuba zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala da neman afuwarsa da yafiyarsa akan abubuwan da ka yi. Babu shakka wannan gagarumin ni'ima ce da babu irinta. Da haka muna ƙara godewa Allah subhanahu wa ta’ala godiya mara iyaka da ya bar mu da ranmu da lafiyarmu har muka ƙara ganin wannan wata mai albarka, muka zanto ɗaya daga cikin waɗanda za su halarci wannan wata, su yi azumi, su sauran ibadu da suke cikin wannan wata masu girma. Kamar yadda koyaushe malamai suke faɗa, shi ne wannan wata wata ne na Alƙur'ani, wata ne da yake da alaƙa da Alƙur'ani, alaƙa ƙarfa tun daga lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya fara saukar da shi wannan Alƙur'ani. Kamar yadda aka sani, an fara saukar da shi a dunƙule, a jumlace, kamar yadda ya zo cikin asar na Abdullahi ɗan Abbas a Baitul Izza a sama ta farko a daren Lailatul Qadri. Kamar yadda Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ambaci haka, inna anzalnahu fi Lailatul Qadri inna anzalnahu fi lailatin mubaraka. Allah ya fara saukar da Alƙur'ani a dunƙule, a tattare, jumlatan wahida a cikin Baitul Izza a sama ta farko. Daga nan kuma Ubangiji subhanahu wata'ala ya fara saukar da ayoyinsa biyar na farko a cikin wannan wata na Ramadan, lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana bautar Allah a gharu Hira. Allah ya saukar masa da ayoyin farko, iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, khalaqal insana min alaq, iqra wa rabbukal akram alladhi 'allama bil qalam, 'allamal insana ma lam ya'lam. Tun daga wannan lokacin Ubangiji subhanahu wata'ala ya ci gaba da saukar da Alqur'ani ga Annabi sallallahu alaihi wasallam a munasabobi daban-daban, kowace munasaba gurgurdan buƙatar da ake da ita, domin Allah subhanahu wata'ala ya dasa wannan Alƙur'ani a zukatan sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallama, sannan kuma su samu damar aiki da abinda Allah yake saukarwa da manzo sallallahu alaihi wa sallama na ayoyin Alƙur'ani. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya kasance alaƙarsa da Alƙur'ani a wannan wata alaƙa ce mai ƙarfin gaske, saboda zamantowarsa wata da Allah ya fara saukar masa da Alƙur'ani a ciki. Shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran hudan lin-nasi wa bayyinatin min al-huda wal-furqan.
ya zanto duk wato kowane wata da zai zo irin wannan na Ramadan Jibril yana saukowa kamar yadda ya zo cikin hadisin Fatima radiyallahu ta'ala anha yana saukowa yana yi wa annabi sallallahu alaihi wasallam bitar alqur'ani suna bitar alqur'ani tare da shi har ya zanto shekarar sa ta karshe wanda daga ita Allah ya karbi ransa Ramadan da yayi na karshe a rayuwarsa Jibril ya zo masa sau biyu a wannan shekarar domin su yi bitar alqur'ani haka nan sahabba annabi sallallahu alaihi wasallam alaƙar su zamo da alqur'ani alaƙa ce mai ƙarfi musamman abin da ya shafi qiyamul layl tsayuwar dare a cikin wannan wata da bai kice man qama ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi wa man qama laylatal qadri imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi saboda haka mutum zai samu gafara har rubi biyu na zunubansa a cikin wannan wata yayin da ya qiyamul layl a cikin wannan wata da karanta alqur'ani da tsayuwa da hana ido bacci Allah zai gafarta masa abin da ya gabata na laifukansa haka nan idan ya yi dace ya samu tsayuwar dare a lailatul qadri daren lailatul qadri nan ma za a sake masa wannan gafara haka duk wanda ya samu waɗannan damammaki guda biyu babu shakka wanda ya ci ribar da babu kamarta ya samu gafara irin wannan har sau biyu a wata ɗaya to haka sahabbai suka dage wajen qiyamul layl har lokacin da sayyidina Umar a lokacin halifancinsa ya tattara su a bayan Ubay ibn Ka'ab da Tamim ad-Dari suka ci gaba da jin su sallar tarawih to haka nan za mu ga magabata na kwarai duka haka suka kasance alaƙar alqur'ani a wannan wata alaƙa ce mai ƙarfi kwarai da gaske suna barin duk wani abu nasu idan wannan wata ya zo su rungumi alqur'ani wajen karanta shi da tilawarsa da nazari a cikinsa da tintintini a cikin ma'anarsa da kuma tsayuwar dare da karanta shi mun ji cewa Imamu Malik ابن أنس إمام دار الهجرة عليه رحمة الله دوك دا يدى الله سبحانه وتعالى يسا مسا قولر حديثا عن النبي صلى الله عليه وسلم دا يدى بعد رأي وسد كتشو كم وجن كانت تدى الأمة حديثا عن النبي صلى الله عليه وسلم يا ذنتو إدن وتر رمضان يدنو سي أجي أبن دبيشة في حديثي سيدا لقماء القرآن يا ما قولت شو قو دكسورا ألبان إلمي ya rungumi alqur'ani ita tilawarsa ba don kuma ba saboda irin wannan ƙarfar alaƙar da take tsakanin alqur'ani da wannan wata mai albarka na ramadan Abdulrazzaq Sana'ani yake ce mana Sufyan al-Thawri malaminsa Sufyan ibn Sa'id al-Thawri rahimahullah ya kasance idan ramadan ya zo taraka jami'al ibada ترك جميع العبادة وأقبل على تلاوة القرآن من المصحف زي بردك وننو إلى عبادة يقوم يرمو القرآن كدي يتكرى تنسى وتقبات إذا عبادة لوك تنسى لدامر ديك دي إيتا وجن كرنسى القرآن دتن تن تني أتكنسى يكي جوا ياجي ما لمنسى ويما لمنسى زبيت ابن الحارث ابن عبد الكريم اليامي الكوفي إلى كم ما لمنسى يا كسن شي إلى رمضان يزو أحضر المصاحف سنة وأحضر جميع أصحابه إليه سيسا أكاو مسا قرآني تتلى قرآني سنة كم يتشي دكا الماجران ستتلو قوائل القرآن أي تبيتا أي تكراتو وانا شيكي نونا مكا yadda wannan wata da alaƙarsa da alqur'ani take da ƙarfi a gurin magabata suna barin duk wani abu nasu komai muhimmancinsa su rungumi alqur'ani ba don komai saboda abubuwan da alqur'ani ya ƙunsa na wa'azi da jan hankali da tunatarwa baya ga ayoyi masu ban mamaki da suke cike da shi da yake cike da su
har ma wasu daga cikin magabata suna mamakin a ce mutum yana da Qur'ani a kansa ya hadace Al-Qur'ani amma yake da lokacin bacci maimakon ya tsaya ya ba da lokacinsa wajen karanta Al-Qur'ani nan da tintintini cikin ayoyinsa amma ya koma ya buge da bacci Wuhayb ibn al-Ward ɗaya daga cikin malamanmu na hadisi yake cewa an tambayi wani mutum makarancin Al-Qur'ani cewa me yasa kake da karancin bacci wato baka cika bacci ba sai yake cewa inna aja'ib al-Qur'ani atarna nawbi yake cewa ai abubuwan ban mamaki da suke kunshe cikin Al-Qur'ani su suka tafiyar min da bacci na ma'ana abinda yake karantawa yake fahimta na Al-Qur'ani ba su bashi damar yin bacci ba sauraka kullum yana tare da shi Ahmad ibn Abi al-Hawari ɗaya daga cikin magabata ne yake cewa ya karanta Al-Qur'ani sannan ya nazari cikin ayoyin Al-Qur'ani ɗaya bayan ɗaya sai an hankalinsa ya ɗumauce ya riƙa mamakin mahaddata Al-Qur'ani ta yaya suke iya yin jin daɗin bacci ta yaya wani abu na duniya yake iya shagaltar da su alhalin suna karanta maganar Allah suna karanta Al-Qur'ani yake cewa wallahi da sun fahimci abin da suke karantawa na Al-Qur'ani na ayoyin Al-Qur'ani suka fahimce shi haƙiƙanin fahimtarsa suka fahimci haƙƙinsa suka kuma karanta suka ji daɗin karatunsa suka ji daɗin tsayuwa gaban Allah subhanahu wata'ala wajen ganawa da shi ya ce la zahaba anhumun nawm farahan bima ruziku da sun daina bacci saboda farin cikin abinda aka azurta su da shi na haddar Al-Qur'ani haka Al-Qur'ani abu ne wanda duk wani bayanin da mutum zai yi sai dai ya ɗan yi abinda ya yi ya ɗan shafi kan bayanin ya wuce amma bayani ne wanda yake da tsawo muna yi wa Allah godiya da ya sanya wannan ƙasa tamu musulmi na wannan ƙasa alaƙarsu da Al-Qur'ani take da ƙarfi matuƙa da gaske musamman a cikin wannan wata ta yadda za ka ga an tattara komai an aje an ba mu wannan harkar Al-Qur'ani ɗin muhimmanci duk malamai sun rufe duk littattafan da suke karantarwa kowa ya ɗauko Al-Qur'ani an buɗe ana karantawa mutane ana musu bayaninsa wannan abu ne mai asali mai tushe kuma haka ya dace ƙarfafa alaƙar mutane da Al-Qur'ani fiye da yadda suke a kowane lokaci cikin wannan wata saboda ƙarfar alaƙar da Al-Qur'ani yake da ita da wannan wata za ka yi wa Allah godiya idan har ka samu kanka cikin waɗanda suke sha'awar halartar guraren da ake karanta Al-Qur'ani ake mudarasarsa ake bitar ayoyinsa da ma'anoninsa ka yi wa Allah godiya idan ka tsinci kanka cikin masu sha'awar irin wannan babu shakka ba ƙaramar baiwa ce Ubangiji subhanahu wata'ala ya maka ba muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wata'ala akan wannan baiwa da ya mana muna kuma roƙonsa Ubangiji subhanahu wata'ala ya ba mu kyakkyawar fahimta ga maganganunsa ya ba mu ikon fahimtar su kamar yadda ya dace kuma Allah ya ba mu ikon aiki da abin da za mu karanta mu fahimta Allah subhanahu wata'ala ya sanya ya zama mana jagora zuwa ga rahamarsa zuwa ga gidan aljanna Allah subhanahu wata'ala ya sanya ya zama mana mai ceto ranar gobe kiyama laifuffuka da muka yi ko da zamu yi Allah ya yafe mana su kurakurai da gazawa da zamu yi Ubangiji subhanahu wata'ala ya mana afuwa ya yafe mana tuntuɓan baki ko tuntuɓan harshe ko na fahimta Ubangiji subhanahu wata'ala ya mana afuwa a kanta sannan muna ƙara yi wa Allah godiya mara iyaka baya ga abin da aka riga aka aiwatar a wannan ƙasa na zaɓuɓɓuka tun daga zaɓen shugaban ƙasa da 'yan majalisun tarayya har zuwa zaɓen gwamnoni da 'yan majalisun jiha aka yi aka gama lafiya ba tare da an ga tarnaƙi da tashin hankalin da ake tsammani ba wannan ba ƙaramar ni'ima ba ce Ubangiji ya yi wa wannan ƙasa ta ci gaba da zama lafiya ta ci gaba da ɗorewa a matsayin ƙasa guda ɗaya dunƙulalliya
babu shakka musulmi a ko ina sun yi ta'addu'a ganin irin yadda abubuwa suka taso da zafi musamman a wasu bangarori an yi zaton abin zai yi tsanani fiye da yadda aka yi aka gama to kuma Allah da rahamarsa da lidufinsa an sha addu'ar aka samu aka yi aka gama lafiya ko da an samu wasu ƴan yabutsi nan da can wannan duk ba zai sa a ce ba a gama lafiya ba a yadda da ake tsammani kuma irin waɗannan ƴan tashe-tashen hankulan ko ba a zaɓe ba ana samun su a ƙasar nan to aka zo aka yi zaɓe aka gama mutane suka ci gaba da suka koma suka ci gaba da harkokinsu da yau da gobe abu shakka wannan ni'ima ce da za mu yi wa Allah godiya kuma mu ƙara fahimtar cewa a kullum al'amura suka taso abin da ya kamata bayin Allah su yi shi ne su koma gare shi shi kaɗai ne wanda zai samu musu mafita ta inda ba sa tsammani muna addu'a waɗanda ya zanto su suka lashe wannan zaɓe su aka bayyana a matsayin waɗanda suka ci waɗannan zaɓuɓɓuka waɗanda za su jagoranci wannan ƙasa tsawon shekara huɗu masu zuwa nan gaba muna musu addu'a Allah subhanahu wata'ala ya kama hannayensu Allah ya ba su ikon yin adalci Ubangiji ya ba su ikon yin daidai Allah ya haɗa su da abokan tafiya mashawarta na gari waɗanda za su tuna musu idan sun manta waɗanda za su taya su idan sun tuna Allah subhanahu wata'ala ya sa musu tausayi da ƙaunar talakawansu ya sa musu tausayi da ƙaunar talakawansu a zukatansu kuma ya kinsa musu tsoron tsayuwa gaba ga Ubangijinsu ranar da Allah zai tsayar da su ya ji me suka yi dangane da wannan amana da suka ce sun ji sun gani a ɗora musu Allah ya sa musu tsoron tsayuwa ga Allah gaban Allah a wannan rana domin su ansa tambayoyin wannan amanar da suka tarye ta da kansu suka ce a ɗora musu za su ɗauka mu kuma Allah subhanahu wata'ala ya ba mu haƙuri da juriya wajen yi musu biyayya kan abin da bai saɓa wa Allah ba ci gaba da yi musu kyakkyawar addu'a su ma kuma suna ci gaba da tausaya mana Allah ka tausaya mana gaba ɗaya Allah subhanahu wata'ala ka daidaita al'amuranmu ka daidaita al'amuran musulmi a ko'ina ne a tafsirin mu na bara mun tsaya daga kan aya ta 32 wanda za mu tashi kan aya ta 33 amma duk da haka za mu ɗan dawo baya mu fara da kan aya ta 32 saboda karatun ya fi fitowa sosai muna tare da Malam Abubakar Rariya wanda shi zai jagoranci karanta ayoyin da za mu fassara da ikon Allah a wannan zama namu na tsawon kwanaki 27 bi'iznillah Allah ya sa mu dace bismillah a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim ذلك ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب لكم فيها منافع إلى أجل مسمى ثم محلها إلى البيت العتيق نعم الله سبحانه وتعالى ذلك وانن وحك يكي ومن يعظم شعائر الله وانا دك يجرم مورا رب بوتا بوتر الله وكما ألام من بوتان الله فإنها من تقوى القلوب تولي وانن ينا دكتك تقور زكاتا لكم فيها منافع إلى أجل مسمى كنا دا وتموريا أتكيم وأنن دبومي إلى أجل مسمى هرزوا ونلوك تشيك أي دجي وتلوك تشند أكا ينكاسو ثم محلها إلى البيت الأتيك سنة مولي ينكاسو شيني زوا لايكي أن تتشي وتكأبا الله سبحانه وتعالى
a baya a cikin ayoyin da suka gabata a wannan sura yayi mana magana abubuwa da dama na ƙarshen abin da yayi mana magana akan sa shine ijtinabur rijs min al-awsan janibur rijs min al-awsan wa janibu qawl az-zur kune san ci kazanta daga ta gumaka kune san ci kuma magana da take ta ƙarya ubangiji subhanahu wataala ya umarce mu da wannan sannan ya umarce mu da mu kankare sha'anin tauhidi mu guji abin da ya shafi shirka ya bayyana mana hadarin da take yake cikin shirka hadari wanda yake mai tsananin gaske mai halakarwa nan take to shine Allah yake cewa to wannan abin da Allah ya ambata muku waɗannan hukunce-hukunce da ubangiji ya ambata muku dukan su suna daga cikin ta'zimu sha'airillah suna daga cikin girmama alamomin bautar Allah wa man yu'azzim sha'air Allah wanda kuma zai girmama alamomin bautar Allah daga cikin alamomin bautar Allah akwai dabbobin hadaya da na layya da kuke yankawa daga cikin girmama waɗannan dabbobi tsayawa da kulawa da su tun daga lokacin da ma za ku fitar da kuɗinku ku saye su da tsada sannan ku kiwata su ku ba su abinci ku ba su abin sha ku kashe musu kuɗi ku kula da lafiyarsu har lokacin da za ku zo wajen yanka su sannan ku yanka su sannan ku raba namansu ko ku ci to babu shakka duka wannan yana daga cikin girmama alamomin bautar Allah subhanahu wataala saboda wannan dabbobi da ake yankawa da sunan hadaya ko ake yankawa da sunan layya wata alama ce da take nuna risnawar bawa ga ubangijinsa don haka duk wanda yayi wannan to ya girmama wani abu da Allah subhanahu wataala ya ce a girmama saboda ka zubar da jinin dabba ta hanyar yanka ta ko soke ta a lokacin hadaya ko a lokacin layya biyayya ce ga umarnin Allah subhanahu wataala mi kauya ne ga Allah subhanahu wataala ta kawace wato biyayya ne ga umarnin Allah da gujewa haninsa don haka ba wai wani abu bane da ake yi don alfahari ko kuma ake yi don kawai a ga jini yana zuba a ƙasa da har ake samun wasu saboda bautsarewa da tsaurin ido su rika cewa musulmi suna asarar dukiya ana ta yayyanka dabbobi kuma ana nuna rashin tausayi ga dabba haka kawai a zo a ta zubar da jini ba gaira ba dalili ba a tausaya wa dabba sun manta cewa wanda ya umarni da a yanka dabbobin ya fi su tausayi nesa ba kusa ba tausayin ubangiji ba a kwatanta shi da tausayin wani daga cikin mahaluki Allah subhanahu wa ta'ala tausayi ya halicci kaso ɗari kaso ɗaya ne ya saukar a tsakankanin bayinsa duk wani tausayi da za ka gani na uwa ga ɗanta ko wani mai tausayi ga abin da yake tausayi to daga cikin wannan yanki ɗaya ɗin ne amma kaso 99 ubangiji ya bar su domin ya tausaya wa bayinsa ranar gobe kiyama da su to dan haka Allah subhanahu wataala arhamu bi khalqi ya fi kowa tausayin halittarsa to shi da ya fi kowa tausayin halittarsa shi ya ce a yanka waɗannan dabbobi to mutum banza a banza ya zo yana cewa ana zubar da jini haka kawai ba gaira ba dalili ana nuna rashin tausayi kuma sai ka samu shi mai irin wannan maganar zuciyarsa ta ƙiƙashe wajen azabtar da ɗan adam ɗan uwansa wajen yi wa ɗan adam jinsinsa ƙeta da mugunta amma kuma yana tausaya wa karensa to kaga wannan karen ya fi shi daraja karen ya fi shi daraja don kare ba zai zama mai azabtar da ƴan uwansa karnuka ba haka kawai ba gaira ba dalili kuma kare Allah bai ba shi wata fahimta ba bai ba shi wani hankali irin wanda ya ba wa ɗan adam ba to shine Allah subhanahu wataala anan yace wa man yu'azzim sha'air Allah fa innaha min taqwa al-qulub sannan sai yace lakum fiha manafi'u ila ajalin musamma
sannan kuna da abubuwan amfani wato kuna da moriya da za ku samu a cikin waɗannan dabbobi wato ku alhazai da Allah subhanahu wataala ya umarce ku da ku yanka abin hadayar ku waɗannan dabbobi na ni'ima da Allah subhanahu wataala ya hore muku daga raƙuma zuwa shanu zuwa ƙananan dabbobi kuna da abubuwan da kuke mora daga cikin waɗannan dabbobi baya ga hadayar ita kanta hakanan kuma da kuke yanka kuna layya kuna da abubuwan da kuke mora da yawa daga cikin waɗannan dabbobi baya ga yankan da kuke yi musu kuna morar abin da suke ɗauke da shi na nono ku sha nonansu hakanan kuna amfani da gashin jikinsu sawa'un ƙananan dabbobi ne ko manyan dabbobi kuna amfani da su wajen hawa kuna amfani da wasu daga cikinsu wajen ɗora kayayyakinku kamar raƙuma har zuwa lokacin da za ku yi wani abu da su na bautar Allah to shi ne Allah yake gaya wa alhazai cewa kuna da moriya da za ku yi da waɗannan dabbobi har lokacin da za ku zo ku sadaukar da dabbobin nan ga Allah subhanahu wataala saboda haka wanda ya mallaki dabba bayan ya mallake ta ta zama tashi to duk wani amfaninta ya zama nashi halal ne ya amfana da ita halal ne ya yanka ya ci namanta in yana da buƙata halal ne ya yi amfani da gashin jikinta ko fatarta bayan an feɗe ta in jebe ta ya yi amfani da fatarta halal ne gare shi ya hau idan ta hawa ce kamar raƙuma ya ɗora musu kaya halal ne gare shi duk wani amfanin da yake da buƙata ya yi da ita halal ne amma da zarar ya sanya mata alamar cewa wannan dabbar ya sadaukar da ita ga Allah hadaya zai yi da ita wato zai kora a barsa zuwa aikin hajji ko aikin umara zai yi hadaya da ita a wancan lokaci sukan sa musu alamomi ma ɗaura wani takalmi a jikinsu a wuyansu don duk inda suka shiga a fahimci cewa wannan dabbar mai ita ya sadaukar da ita ga Allah subhanahu wataala kadai to yayin da kuka ambaci sadaukarwa ga Allah subhanahu wataala akan waɗannan dabbobi kuka sa musu alamu to su kenan sun zama na Allah subhanahu wataala saboda haka wasu daga cikin malamai suka fassara fiha ɗin nan da Allah ya wannan zamiri na fiha cewa yana komawa zuwa ga sha'air sha'air da aka ambata a baya malamai sun yi musu tafsiri guda biyu kamar yadda watakila a wancan lokaci mun yi bayanin wannan wasu suka ce sha'air ana nufin dukkan ibadu kowace ibada da Allah subhanahu wataala ya farlanta ko ya sunnanta ga musulmi ana ce mata sha'ira wasu suka ce sha'air ana nufin waɗannan dabbobi da aka yi musu alama da cewa an yi sadaukar da su ga Allah subhanahu wataala su ake nufi da sha'air to idan muka ce dabbobin ake nufi to za mu ce lakum fiha ay fi hadhihi sha'air fi hadhihi al-budud waɗannan dabbobi kuna da damar ku yi amfani da su ila ajalin musamma har zuwa wani lokaci ƙayyadajje shi ne lokacin da kuka ce dabbobin nan kun sadaukar da su ga Allah subhanahu wataala to a wannan lokacin sun zama mallakar Ubangiji shi kaɗai ba ku da iko ku sayar da su ko ku yi kyauta da su wasu malamai suka ce ba ku da ikon ku yi amfani da su ta kowace fuska sai dai amfani na larura akwai wanda ma suka ce kowane irin amfani ba za ku yi da su ba ba ku ƙara shan nonansu ba ba ku ƙara hawansu ba ba za ku ƙara ɗora musu kaya ba ballantana kuma a yi zancen sayarwa ko kyautarwa wasu suka ce a'a kuna da damar ku yi amfani da su wajen hawa ko ɗora kaya idan ya zanto akwai buƙatar haka yayin da mahajjaci ya gaji yana buƙatar abin hawa a cikin halin tafiyar sa ga kuma raƙuminsa ya sa masa alamar cewa ya sadaukar da shi ga Allah ta ce anan zai iya hawa wasu suka ce in ya hau a yanayin larura yayin da ya ji ya huta to ya sauka kai ya ci gaba da kuma more shi wasu suka ce a'a in dai har abin da ba sayarwa ba ne ba kuma wato kyautarwa ba ne ba kuma abin da zai
sarayar da wannan dabba bane to zai iya amfani da shi anan. Suka ce za su yi amfani da shi anan. Saboda kaga manafi din fi haɗin idan ya zanto ana nufin dabbobi to ana maganar amfani da su a irin wannan. In kuma ana nufin duka wasu abubuwa da Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ya shar'anta to kana da dama ka mori wannan abun ta hanyar neman lada har zuwa lokacin da Allah Subhanahu wa ta'ala zai karɓi ranka fiye ila ajalin musamma. Su kuma wancan idan ka ce dabbobi ila ajalin musamma shine lokacin da ka sa wato ko dai ka riga ka sadaukar da su ga Allah ko kuma lokacin da aka je wurin yanka su. Ibn Jarir al-Tabari alayhi rahmatullah shi da yake ya tafi akan cewa sha'air din nan ana nufin duka wato ana nufin umum ana nufin hadaya ana nufin sauran ayyuka gaba daya sai yake cewa abinda ya gabata a baya cikin wannan aya cikin aya da ta gabata zalika wa man yu'azzim sha'air Allah wannan yana nuna cewa fi hadin nan ana nufin su sha'air Allah din yake cewa duk kuma wani aiki kullu ma kana min amalin aw makanin ja'alahu Allah alaman limanasiki hajj khalqihi idh lam yaqsus min dhalika jalla sana'uhu shay'an fi khabarin wala aql. Don haka fi hadin nan ana nufin dukkan abin da ya riga ya gabata na sha'air Allah sawa'un wurare ne da Allah subhanahu wataala ya ayyana su a matsayin wuraren da za a yi bautar Allah kamar aikin hajji da umara aiki ne da ake shi a wani wuri wanda ba a din ba a nan ba ko idan duniya ne ba za a yi shi ba. Saboda haka a cikin garin makka ma a cikin masallaci mai alfarma ɗakin ka'aba sannan kuma mas'a wurin sa'ayi sannan kuma in aikin hajji ne tun daga miƙati har zuwa kuma inda za a je a yi tsayawa arfa har zuwa mina har kuma a dawo ga ɗakin ka'aba domin a yi dawafin hajji. To waɗannan wurare gaba ɗaya ya ce duk suna cikin sha'airullah duk wurare ne da Allah ya riga ya keɓance su domin bautar Allah bautar da babu inda za a yi ta sai a nan duk inda ake bauta to ba zai ta yiwu ba a yi wata bautar da wato a yi aikin umara da hajji a wannan wuri sai dai an je can dole. Sannan lokuta da Allah ya ware don wasu ibadu na musamman kamar shi kansa aikin hajjin da aka ware masa waɗannan lokuta da ba a yin aikin hajji sai a cikinsu alhajju ashhurun ma'lumat watanni ne sanannu waɗannan watanni a cikinsu da kwanakin aikin hajjin su ma da suna cikin sha'airullah suna cikin alamomi na bautar Allah subhanahu wa ta'ala. Yake cewa to waɗannan dukkan waɗannan abubuwa ne da ba zai yiwu ba wani ya iya keɓance wani abu ya ce shi kaɗai ake nufi a nan banda wannan. Don haka a wajen shi Imam al-Tabari ana nufin duka waɗannan abubuwa da suka shafi wuri suka shafi ayyuka suka shafi lokuta dukkansu suna cikin sha'airullah. Shi ne ya ce fa'iza kana zalika kazalik in haka abin yake ya ce to fa ma'lumun anna ma'ana qawlihi lakum fiha manafi'u ila ajalin musamma ay lakum fi hadhihi sha'air. To abin da ake nufi kenan lakum fiha manafi'u cikin waɗannan ababen bauta ko alamomin bauta ko wuraren bauta ko lokutan bauta kuna da moriya har zuwa wani lokaci ƙayyadajje. Ya ce to in ya zanto abin da yake sha'air ɗin da kake tare da shi dabbobi ne na hadaya to fa manafi'uha lakum min hina tablikuna ila an awjabtumuha hadaya wa budunan. Amfanin da za ku yi waɗannan tun lokacin da kuka mallake su kuna da damar ku amfana da dabbobinku da kuka mallaka har zuwa lokacin da za ku ce waɗannan dabbobi kun mallakar da su ko kun sayan yasu su zama dabbobin hadaya su zama raƙuman hadaya. Wa ma kana minha amakin in kuma wurare ne yunsaku lillahi indaha wuraren da ake yi wa Allah bauta fa manafi'uha to amfanin da za ku mora daga waɗannan wurare shi ne at-tijaratu lillahi indaha kuyi kasuwanci tare da Allah a wannan wurare ta hanyar dawafi da sa'ayi
da addu'o'i da salloli da karatun alqur'ani da tasbihi da zikiri da ambaton Allah gaba daya wal amalu biha wal amalu bima amara bihi ila shukhusi anha za ku tai abinda aka umarce ku yi na ibada a waɗannan wurare har lokacin da za ku bar waɗannan wurare kaga lakum fiha manafi'u ila ajalin musamma ajalin musamma in ya zan wuraren ake nufi to shine lokacin da za ku ku gama abinda kuke yi ku bar waɗannan wurare za ku mori waɗannan wurare wama kana minha awqatan in kuma sha'air din ana nufin lokuta kamar lokaci kamar aikin hajji wani aiki ne da yake da lokaci in lokacin bai yi ba waɗannan watannin ba su yi ba za ka iya wato ɗaukan ɗamarar aikin hajji ba to in a wannan in ana nufin sha'air ana nufin waɗannan lokuta ne fa an yuta'a Allahu fiha bi'amali a'malil hajj shine aiwa Allah da'a a cikin waɗannan lokuta ta hanyar aikin hajji wa bi talabil ma'ash fiha bit tijara to amfanin da ake nufi anan shine kai aikin hajji a ciki sannan in kuma kana da harkar kasuwancin ka da kake iya yi a can kana iya kai ka amfana da wannan har zuwa lokacin da zaka yi dawafi ga ɗakin Allah subhanahu wata'ala Imam al-Bukhari ya fitar da riwaya da Imam Muslim daga Abu Hurairah radiyallahu ta'ala anhu cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ga wani mutum yana kora raƙumarsa fa qala rkabha annabi ce ka haura raƙuminka ma ka haura raƙumarka mana ya gan shi yana tafiya a kafa a wata riwayar qad jahadahu al-mashy wato ya jigata a tafiyar da yake wato kila ya fito daga wani ƙauye mai nisa sa saba wata dabbar alamar cewa wannan dabba ce da na sadaukar da ita hadaya ga Allah subhanahu wa ta'ala to sai ya koro dabbar ita wannan raƙuma yana tafiya a kafa akwai ruwaya da bata inganta ba cewa yana tafiya yamshi ma hafiyan yana tafiya ba takalmi amma bata inganta ba to amma dai ya wahala annabi ya ganshi yana ta tafiya cikin ayarin matafiya za a tafi haji annabi ya ganshi sai ya ce da shi ka hau dabbar ka mana sai ya ce ya rasulullah innaha badna ya rasulullah dabba ce yana nufin dabba ce da ya riga ya sadaukar da ita ga Allah subhanahu wataala sauran kai yana ga kamar bai dace ya hauta ba annabi ya saki cewa irkabha waihak kai canka ka hau mana a wata ruwayar wailak wailak ya fi tsari akan waihak waihak akwai tausayi wailak wail shine banu ce banan ka ka hauta ya faɗa masa a kara na biyu ko a na uku to yana cewa ka hau shi ko yana cewa a dabba ce da na bada ita ga Allah annabi sai ka hau ya sake maimaita annabi ce kai canka ka hau yana ganin kamar baya bai dace ya hau ba to shine malamai suka ce kaga annabi sallallahu alaihi wasallam ya bashi dama ya hau ashe kaga abin da ake nufi idan an mallaka su ga Allah subhanahu wataala ba yana nufin ba za a amfana da su ba ga abin da ya shafi hawa domin wasu suna tsanantawa kan cewa ko hawa ba za a yi ba wasu kuma suka ce a'a za a hau inda larura suka ce shi ma wannan larura ce ta sa annabi ya ce ya hau ganin cewa ga irin yanayin da ya gan shi ya jigata saboda tafiya a kafa sai annabi ya ce ya hau Imam Muslim da Abu Dawud da Nasa'i sun fitar da hadisi daga Abu Zubair an Jabir ibn Abdullah an tambaye shi game da hawa abin hadaya wato dabbar hadaya a hauta sai ya ce na ji annabi sallallahu alaihi wasallam ya kulu irkabha bil ma'ruf idza uljita ilaiha hatta tajida dhahran ka hauta ta yadda ya kamata ta yadda ya dace wato hawan da ba za ka wahalar da ita ba ko ka cutar da ita idza uljita ilaiha in ya zanto ka matsu wajen sai ka hau sai ka hauta saboda ba ka da wani abin da za ka hau sai ita ila ga gajiya ga tafiya mai nisa shanabi yake cewa hatta taji da zaharan sai ka samu wani abin hawa to wannan yana daga cikin hujjojin masu cewa ana hawa da larura amma in ba larura ka a hau tunda an riga an sadaukar da ita ga Allah subhanahu wataala to a barta a yadda take a sake kar a dora mata wani abu kada kuma a hauta amma in larura ce to a hauta gwargwadon larura
wasu ma suka tsananta cewa in gajiya ce in ka ji ka huta kawai ka sauko dole ne ba za ka ci gaba da hawanta ba to wannan yafi masu yafi ra'ayin su yafi sassauci akan waɗanda suke cewa ba za ka hau ba a kowane yanayi saboda ga hadisi sun nuna haka su waɗancan tunanin su cewa tunda ka riga ka sadaukar da ita ga Allah subhanahu wataala to ta yaya kuma za ka da kana moratta ya nuna baka sadaukar da ita ga Allah jado abinda kuma ya zanto ba za ka iya sayar da shi ba to baka da baka da iko ka sayar da shi ko kai kyautar sa ce to baka da mallakin sa baka da mallakin sa ba za ka amfana da shi ba to shine wasu malami suka ce musu a'a ai akwai abinda ba za ka an hana ka ka sayar ko ka bada kyauta amma kuma kana da mallakin sa kamar ummul walad wanda ya mallaki kuyanga ta zama sadaka har ta haifan masa da kira ta hana shi ya sayar da wannan kuyangar tara ta hana shi ya kyautatta hana shi ya kyautatta ko ya sayar da ita ai bai hana shi kuma ya amfana da ita ba saboda suka ce wannan duk ba zai hana shi ya yi amfani da ita ba Imam Ahmad ya fitar da ruwaya a cikin musnad dinsa da sanad hasan li ghairihi daga Ali ibn Abi Talib radiyallahu ta'ala anhu an tabbaye shi mutumin da yake da hadaya zai iya hawan kan abin hadayarsa ya ce da shi la ba'sa bihi قد كان النبي صلى الله عليه وسلم يمر بالرجال يمشون فيأمرهم يركبون هديه تباب لفي النبي صلى الله عليه وسلم يكون وچي تغبن wasu mutane za ta fi aje wuce ta gaban sa sai ga su suna tafiya a kafa shi kuma ya koro dabbobin hadaya raquman sa sai umarci su ya su haura kuman nashi sai umarce shi sai haura kumansa sai yana ali ce wala tattabi'una shay'an afdala min sunnati nabiyyikum sallallahu alaihi wasallam ba wani abin da ya wato ya dace ku bi wanda yafi sunnar annabin ku sallallahu alaihi wasallam to da har annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da dabbobin sa na hadaya an hau an yi wani amfani da su ma'ana kana iya cewa ya ba da damar a yi amfani da su duk da cewa ya riga ya kebance su ga Allah subhanahu wataala wanda ya nuna cewa babu laifi a yi amfani da su wannan shine lakum fiha manafi'u ila ajalin musamma kuna da moriya a cikin waɗannan dabbobi har zuwa lokacin da yake ƙayyadajje shine lokacin da za a je a yanka su kamar yadda muka ce wasu daga cikin magabata kamar Abdullahi dan Abbas da wasu daga cikin tabi'ai suna cewa ila ajalin musamma ay ma lam tusamma wa tu'ayyan matuƙar ba a riga an ce waɗannan dabbobi dabbobi ne na Allah ba an ce dabbobin hadaya ne matuƙar ba a faɗi wannan ba shine ila ajalin musamma kuna dama ku mori dabbobinku amma yayin da aka ce kun riga kun ambaci waɗannan dabbobi kun musu alama cewa hadaya ce kun ba da su ga Allah subhanahu wataala to ba ku da dama kuma ku yi amfani da wannan haka dukkan wani abin da kuka ware domin bautar Allah kuka ba da shi don Allah to ba za ku dawo kuma ku mallake shi ba ko ku mallake amfaninsa idan gida ne ka ba da waƙafi to shi kenan ya zama waƙafi ba damar ka dawo ka ce ka karɓi gidanka ka sayar ko an yi faɗa da kai ka ce ka ƙwace waƙafin da ka bayar waƙafi ba a ƙwace shi ko wanda suke ba da masallaci waƙafi ana sallah suka tashi sayar da gidan sai su sayar da hadda masallaci kaga wannan sun aikata abin da yake haramu kuma wannan ciniki bai yi ba in za ka iya sai da ɓangaren da ba masallacin ba baya cikin waƙafin shi kenan amma dai shi wannan masallaci masallaci ne ba zai sayu ba haka nan gidan da ka ware ka ce gashi waƙafi ne na marayu ko na wasu almajirai ko wasu wanda za su amfana da shi to ba ka dama kuma ka dawo ka abin nan amma ya halatta kai ma in wata buƙatar ka ta tashi ka amfana da shi babu komai mota ce ka ce ka ba da ita waƙafi don Allah a riƙa fita wa'azi da ita a riƙa fita tafsiri a riƙa fita karatuttuka ba laifi kai ma aka zo fita a shiga da kai ka ɗauke ka ce ai ka ba da ita kai ko me zai sa ka hau za ka iya hawa a tafi da kai sannan Allah ya ci gaba da cewa wali kulli ummatin ja'alna man sakan li yadhkuru ismallahi ala ma razaqahum min
بهيمة الأنعام فإلهكم إله واحد فله أسلموا وبشر المخبتين. الله يقول ولكل أمة جعلنا منسكا ليذكر اسم الله على ما رزقهم من بهيمة الأنعام ولكل أمة قوة الأمة جعلنا منسكا منسيا مسئرين إبادة بذل سبوتها الله ديتا ليذكر اسم الله على ما رزقهم من بهيمة الأنعام ومن سأنبت سونا الله أبس أبن لي أذر تاسد الشي ندبو بالنئمة فإلهكم إله واحد دان هكا أبن بوتركو أبن بوتاني دايا فله أسلمو وقليش ذاكو ميك أويا وبشر المخبتين كي البشر كما سكن أنت الدكي أنا أبنجي سبحانه وتعالى يا إند يزنتو مشركي سنسن ياو أبا بمبو ترسو قما كنسو نو أكي إبادة إلهم ودا إكي والله سبحانه وتعالى مسمى ما أتكين أيوكا هجي إلهم أبو بوان دا أكا شي الله زا أيو أتكين أيكا هجي سيزنتو ذاسي وقما كنسو ذاسك قما كنسو أتكين كأبا سنة أوافي كأبا سنة أوافي كأبا كنسو كما لا شب لبيك لا شريك لك إلا شريكا هو لك تملكه هو ما ملك سنة ذاك يا سنة شاء الله بعد أبو كنت علي سوى نا أبو كنت علي ديك ناشني دا أبن ديما لك تهكا نا أوجن سأينا ما سكسنيا قنكي أكن صفا ونسكي كيران شي إصاف سكا كما سنيا واني قنكي أكن مرو ونسكي كيران شي نائلة يد ما هجتيكم أمرا يكي سأي يكي يكاو تكان صفا دا مروة to haka nan su ma za su yi wannan sa'ayi tsakanin Safa da Marwa amma kuma za su fara daga gunki ne su tike daga gunki zuwa gunki wanda yasa har lokacin da musulunci ya zo musulmi suka ji kyankyamin su yi wannan sa'ayi na Safa da Marwa saboda waɗannan gumaka sai suke ga kamar idan suka yi wannan sa'ayin kamar suna yi wa wannan gumakan ne لاتي إن الصفا والمروة من شعائر الله فمن حج البيت أو اعتمر فلا جناح عليه أن يطوف بهما لقناهم مسلمي سكف قال تشيوا باب قومي وانا وانا لقناهم على مؤمن بوتا قولا لن بوتانا الله لذلك لا سيئتي قبل بوتر الله أنا تو مشركي سن ميردا واتو أبا بن بوتر سو أبا بن تاريا قال الله سبحانه وتعالى وجن سن يا مسلم irin bautar da suke wa Allah su ma suka sanya musu irinta suka sa musu lokutan da suke bautar Allah ake bautar Allah a cikin su suka sanya wa waɗannan gumaka su ma waɗannan lokuta haka nan irin abin da ake yanke yanka dabbobi da ake yi dan neman kusanci ga Allah subhanahu wataala ya zanto su ma waɗannan gumaka suna musu irin wannan yanka to shine anan Allah subhanahu wataala yake fadakar da su tana musu cewa Allah subhanahu wa ta'ala shine mai sanya wata bauta wani abu ya zama abin bauta ga mutane kuma shi kadai ne yake da wannan haƙi kowace al'umma shine abin bautar al'ummar kuma shine yake shar'anta musu wannan bauta babu wani wanda zai shar'anta ma wasu bauta ba Allah ba subhanahu wa ta'ala babu wani wanda zai shar'anta ma wasu su bauta ma wani ba Allah ba saurak Allah shi kadai ne mai shar'anta bauta ablahum shuraka shar'u lahum min ad-din ma lam ya'zan bihi Allah Allah shi kadai ne mai shar'anta abu yace bauta ci gare shi sannan kuma shi kadai ne ake bautawa to shine ne yake tuna musu ba su da damar da za su shar'anta wasu bauta wasu wato wasu hanyoyi na bauta wanda ba Allah ne ya shar'anta musu ba sannan kuma ba su da ikon su ainihin bauta ma wani ba Allah ba saboda Allah subhanahu wataala shi ya halitta waɗannan dabbobin da suke yankawa suna kusantar wasu gumaka da su halittar Allah ce ni'imominsa ne shi ya ni'imta su da waɗannan ni'imomi wanda kuma ya halicci halitta ya kuma ni'imta waɗannan halitta to shi ya kamata a bautawa
ba a bauta ma wanda bai yi halitta ba ballantana ya imta wata halitta da wata ni'ima. Allah subhanahu wata'ala yake cewa faman yakhluqu kaman la yakhluq, wanda yayi halitta zai zama daidai da wanda bai halitta ba. Ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum walladhina min qablikum la'allakum tattaqun alladhi ja'ala lakum al-ardha firashan was-samaa'a بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون. ونجي سبحانه وتعالى يا موسى شيها للتشيز شيها للتشيزكم وتهلت لتقبى تشيز ده سورة ولا ده سقبى تشيز ده الشيء يسو ده سوزن توماسو كي أيدوكو كنسا فهك الله سبحانه وتعالى تشيز موتا مسا شي كدي shi azarta su da ruwan sama, shi azarta su da tsirrai daga ƙasa, duk wata ni'imar da suke kai komo a cikinta daga wajensa ne. Ta yaya za su ɗauki bauta kuma su ba mu wani Allah ba shi ba? To shi ne wannan ayar take tuna musu, ba kowa ya cancanta a bautawa ba sai Allah. Ko da kuwa za a samu al'ummu daban-daban, ibadunsu daban-daban, ibadar da mutanen Annabi Ibrahim suka yi bauta wa Allah da ita ba lallai ita ce mutanen da Annabi Musa suka bauta Allah da ita ba. Kowace al'umma ana shar'anta musu wani nau'i na ibada da ya dace da lokacinsu da zamaninsu da yanayinsu da irin halittar da Allah ya musu. Amma kuma mai shar'anta wanda ya ne, ba su suke wa kansu ba, Allah ne yake musu wannan tsari. Sannan kuma shi kaɗai suke bautawa. Yace walikulli ummatin ja'alna mansakan, kowace al'umma mun sanya mata nau'in ibadar da za ta bauta wa Allah da ita. Don haka a cikin irin nau'in ibadar da muka sanya ma kowace al'umma akwai zubar da jini ta hanyar yanka dabbobi da kusantar Allah subhanahu wata'ala. Wannan lafazi ko wannan harafi na mansakan akwai qira'ar da ta karanta shi da mansikan بكسر السين قراءة حمزة كسائي دخلف سنكر أن تشهد منسكا لكل أمة جعلنا منسكا سيزما اسمني منسكا كمان مسجدا إذا ما ولن بوتا قوة الأمة من سن يامة ولن بوتا ولن ذات قسن شاء الله سبحانه وتعالى تهنير بوتا قوة ينك دبوبي ko ta yi dawafi ko wani abu irin wannan. Wasu sauran makaranta kuma na Alƙur'ani suka karanta shi da mansakan ala annahu masdar, zan masdar ne ai nusukan, ko wanda mun sanya musu bautar da za su bauta wa Allah da shi na ayyukan hajji da umara da sauransu, za su kusanci Allah subhanahu wata'ala da shi na yinka hadaya ko layya. Liyazkuru ismallahi ala ma razaqahum min bahimatil an'am, dan su ambaci sunan Allah a bisa abin da ya azurta su da shi na dabbobin ni'ima, wato su ambaci Allah shi kadai lokacin da suka zo yanka. Kasa ambaci sunan wani ba Allah ba, sawa'un abin da za su soke raƙuma ne ko kuma za su yanka shanu ne ko ƙananan dabbobi, su yi wannan da sunan Allah lokacin da suka zo yankawa ko sokiya, su ce bismillah wallahu akbar, kamar yadda yazo cikin hadisin Anas dan Malik wanda Imam al-Bukhari da Muslim suka rawaito cewa an zo da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama da wasu raguna kosassu masu ƙaho, fa kabbara wa samma wa wada rijlahu ala sifahihima, fa kabbara wa samma Allahu akbar bismillah, ya dora kafarsa akan wuyansu sannan kuma ya yanka. Saboda haka akwai buƙatar su ambaci Allah domin su nuna cewa wannan abu da suke gabatarwa na Allah ne subhanahu wata'ala shi kadai. Haka nan Imam Ahmad da Abu Dawud da Tirmidhi sun rawaito hadisi daga Jabir dan Abdullah yake cewa na halarci Annabi sallallahu alaihi wasallama a lokacin sallar, wato sallar layya, yayin da ya gama hudubarsa ya sauko daga minbari aka kawo masa ragonsa, ya yanka da hannunsa ya ce bismillah wallahu akbar hadha anni wa amman lam yudhi min ummati, wannan dabba na yanka a madadina, Allah ka karba a madadina da kuma a madadin
duk wani wanda bai yi layya ba daga cikin al'ummata wanda yana daga cikin ambaton Allah da ake so mai layya ko mai yanka dabba yayi yayin da yazo dab yankawa don ya nuna cewa wannan ni'ima ce daga Allah kuma bautar sa ga Allah subhanahu wataala kadai yake yi ba ga wani ba lokaci yayi za mu tsaya anan abinda muka yi na daidai Allah ya ba mu lada wanda muka kuskure Allah ya fi mana wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.